Yanzu nake cin karo da wannan labari da gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa, wato labari mara daɗin a saurare kan dai matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar jihar Zamfara, cewa 'yan bindiga sama da guda 100 a kan mashina suka je suka farma manoma, suka fara musu kisan mai uwa da wabi, wanda bayan sun tarwatsa su in ka gudu za su bi ka da mashin su kaɗe ka sannan su kashe ka. Sannan waɗanda suka rage da rayukansu a tarkata su a yi gaba da su, sun kwashe dabbobi da shanun al'umma sun yi gaba da su a jihar Zamfara, 'yan bindigar daji. Jama'a ku duba irin wannan lamari, yanzu Allah ya kawo mu lokacin noma kenan, da lokacin da ba noma ake ba sun samu kuɗi suna so su je su kashe sai suke buƙatar a yi sulhu. Yanzu kuma da al'umma ne suke buƙatar su zo cikin daji su yi noma, yanzu babu sulhu, yanzu lokacin neman kuɗinsu ne. Yanzu daji sai ka biya kuɗi za ka shiga, in ma ka biya kuɗin su kama ka ko su kashe ko su nemi kuɗin fansa. Allah ka tsine wa mutanen nan albarka, Allah ya kawo ƙarshensu, ya Allah kai sanadiyyar da duk wani bala'i na masifar duniya zai faɗa wa mutanen nan. Allah ka tsarar da wani shugaba da zai hallaka 'yan bindigan nan gabaki ɗayansu. Wato waɗannan 'yan bindiga babu wani sassauci ko wata addu'ar fatan alkhairi tsakaninsu da al'umma, babu yadda za a yi da sauran hankalinka da tunaninka ka tsaya ka ce za ka ringa ma wannan iskan 'yan bindigar addu'a. Labarin banza labarin wofi ne. Wannan ƙarshen musuluncin mutum ko shari'ar musulunci ake yi kai, ƙasar ma da ake shari'ar musulunci haka ba za ta faru ba, domin rai duk wanda ya kashe rai da gangan kashe shi ake yi. Saboda haka waɗannan 'yan ta'adda ne, makami suka ɗauka akan mutane. Yau ƙarshen musuluncin mutum da imanin shi in garin da ake musuluncin ne, billahi allazi la ilaha illa huwa jihadi za a kaddamar akan 'yan bindigan nan ko su ko al'ummar gari. Saboda haka duk wani labari da za a karanto ko wani lissafi na a ɗaga musu kafa ko a ƙyale su, zancen banza zancen wofi ne. Ba yadda za a yi 'yan iska su je su shaye-shaye su zo su kashe manoma su karɓi kuɗin fansa su tafi da mata su haihu a gurinsu su ma wasu fyaɗe a ce za a ma waɗannan mutanen uzuri, babu sauran uzuri. Waɗannan mutane 'yan ta'adda ne, matakin kisa kawai za a ɗauka a kansa a zauna lafiya. Ka zo ka samu manomi yana nan ba mai arziki ba ne, ba attajiri ba, ya je yana noma ka zo ka kashe shi, ka ɗebo su ka tafi da su daji ka ce sai an ba kuɗin fansa, idan aka yi magana ka ce an cuta 'yan uwanka. To yanzu kai me kai? Wannan magana fa tana da sosa rai fa, akwai ɗaci babu daɗi kwata-kwatanta. Ga jerin ƙauyakun da aka ce sun kai farmaki a kwanakin nan a jihar Zamfara, wanda ga ƙauyakun nan kamar haka: akwai Sauna, akwai Tudun Namale, akwai Tsangaya, akwai Mashekari da kuma Unguwar Shanu. Waɗannan su ne guraren da suka fuskanci matsaltsalu na waɗannan 'yan ta'adda. Saboda haka maganar 'yan bindigan daji ɓarayi masu kashe mutane ba magana ba ce ta ɗaga musu ƙafa, magana ce ta gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace gurin kawo ƙarshensu. Jama'a amfanin fa shari'a kenan, babu wani addini na kirki da babu shari'a a cikinsa, balantana mu addininmu na musulunci ya zo da shari'a. Idan kai ɓarawo ne kai sata a yanke maka hannu, wannan shi ne gaskiya. Idan ka kashe mutum da gangan a kashe ka, in ma ka kashe bisa ganganci ka biya diyya ko kuma ka yi azumi, wanda babu wani sassauci a addinin musulunci ga mutumin da azzalumi ne, macuci ne, na cutar da al'umma. Wannan shi ne, ni ban san inda ake samun fatawa irin wannan ta ɓarawo ya zo ya kashe mutane, ya zalunce su, ya ha'ince su, ya ɗanɗana musu kuɗarsu ba kuma a neman masa mafita. Wannan maganar banza ce jama'a. Da muna cikin masu ra'ayi ko fahimtar a lallaɓa mutanen nan a kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, amma na ga abin nan ya ƙi ƙarewa. Idan da gaske 'yan bindigan nan lamarinsu ba mai ƙarewa ba ne, sun gagari al'umma, to sun gagari gwamnati, to a bawa al'ummar ƙauyaku dama su sai makamai su riƙe. Idan tsinannun 'yan bindigan nan suka zo su ma su tankare su maida musu da martani, duk su karkashe su. Da haka ake yi kare jini biri jini, suna kashewa ana kashe su, da abin zai zo da sauƙi. Amma babu yadda za a yi ku sa wa mutane haraji, ku hana su noma, ku kama musu mata, ku kama musu 'ya'ya, ku je ku daka a daji ku ce a kawo kuɗi saboda kun rena mutane, ba ku da mutunci, ku ce wai an zalunci 'yan uwanku ne. Jama'a waɗannan mutanen ya kamata a taka musu birki, lokacin taka musu birki ya yi, gaskiyar magana kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan labari kwata-kwata da na gan shi bai min daɗi ba ne, na ga dacewar in zo in yi muku bidiyo in ba ku labarin asalin abin da yake faruwa. Jama'a wannan sabon channel ne da na buɗe mai sunana, wanda yake wakiltar sunana, yake represented ɗina, wato Abu Nusaiba, wanda insha Allahu a cikin wannan channel ɗin zan riƙa kawo muku labarai kala daban-daban, abin da ya shafi siyasar duniya, abin da ya shafi Afirka da ma nan Najeriya baki ɗaya. Insha Allahu shi ne maƙasudin wannan tasha. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyoyi da zarar na ɗora.
Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.